أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد ينقوى ما سسورارو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci don gabatar da shirin hancin gauta wanda ya saba zuwa muku a daidai irin wannan lokaci daga wannan gidan rediyo mai albarka wato Rahma Radio farin cikin al'umma da yake watsa shirye-shiryensa a zango na FM a mita 97.3 kuma ga waɗanda suke bibiya ta YouTube za su iya bin wannan abin da za su iya kamo mu ta wannan adresin wato Muradi TV a YouTube kenan. Kamar yadda kuma abin nan yake gudana koyaushe a wannan shirin koyaushe muna tare da Malam Abdulkadir Ismail. Malam aiwa masu sauraro sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To kuma kamar yadda muka saba koyaushe wannan shirin yana tattaunawa ne akan abubuwa daban-daban da suke sun shafi rayuwar musamman musulmi ta yadda zai zamo ya gyara wannan rayuwar tasa da yadda zai dora ta akan gwadabi wanda yake insha Allah in ya ci gaba da tafiya akan haka ana fatan cewa zai samu rabo a duniya da lahira da yardar Allah madaukin sarki. Idan kuma masu sauraro ba su manta ba mun fara mun fara duba wato kamar komawa baya don mu duba mu ga waɗansu abubuwa waɗanda yake ya kamata a ce an faɗe su amma kuma ba a riga an faɗe su a waɗansu shirye-shirye waɗanda suka gabata ba. Mun ɗauko abin tun daga tushe wato tun daga shirinmu na farko kenan da aka fara yi tun farawar wannan shirye-shiryen a gidan wannan rediyo ɗin. Wato shiri na farko shine aljaza'u min jins wanda yake mai taken aljaza'u min jinsil amal, wato sakamako yana tafiya daidai da ko kuma yana tafiya daidai da aikin da mutum ya gabatar. To Allah madaukin sarki ya sa mun kawo waɗansu abubuwa waɗanda yake a shirye-shiryen da suka gabata wanda yau ma insha Allahu ta'ala za mu taɓo wani ɓangare wanda yake ya shafi shi wannan aljaza'u min jinsil amal din, wanda kuma yana da matukar mahimmanci ya zama yan uwa musulmi sun bibiye shi kuma ya zama kuma sun ƙara samun masaniya a kansa don wannan zai taimaka ya zama mutum ya seta rayuwar tasa ya ɗora ta akan yadda ya kamata a ci ya tafiyar da ita ta yadda zai yarda da Allah madaukin sarki da yadda Allah, wanda insha Allah kafin ci gaba ya kamata a ce mu ji a wata shimfiɗa da malam zai iya mana a farkon shirin kafin mu shiga kan abin da ya kamata a ce mun tattauna din. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wato a cikin shirye aljaza min jinsil amal da muka yi magana akwai bangare guda daya bayan mun yi maganar dujal alamomin tashin alkiyama akwai alama guda daya ko kuma wani abu guda daya wanda shi ma hancin gauta ne, ma'ana yana faruwa a tsakaninmu wanda wannan abin yana da muhimmanci ya zamanto mun duba shi wani alfitan fitintunu da za su zamanto suna faruwa, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana magana cewa a ƙarshen zamani wannan abin zai afku kuma zai yawaita. Daya daga cikin hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu wanda yake cikin Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin cewa ya taqarabu zaman, wato lokaci zai zamanto dab da dab, kusa da kusa. Ko dai zamanto taqarub din ana nufin ya zamanto da an zaka tafi Saudiya ko zaka tafi aikin hajji zaka yi sallama sai lokacin da aka ganka ko shi ake nufi, ko kuma misali yanzu kawai zaka je cikin yau ka je gobe ka dawo kaga dama saboda abin nan lokacin ya zamanto an takaita shi, kamar tsawon waje ya zamanto shi ma yana da alaka da lokaci saboda haka wanda kamar ake cewa misali duniyar ta zamanto alkarya guda daya, kamar ga anan kana hango wanda yake wata duniya can nesa tsakaninku da shi wato mulamulan masu yawan gaske ne. Ya taqarabu zaman wa yanqusul ilm, ilimi zai ragu. Ilimi zai ragu wanda za mu yi bayanin sa misali a wancan mun fara shimfadar cewa ba ma wai raguwar ilimi ba, akwai matakin da za a je ma ana koyar da jahilci
wani ya tambaya bayan mun fita daga shirin yake cewa ta yaya a ce ana koyar da jahilci wanda kuma wani fanni ne mai zaman kansa yanzu ana iya koyar da jahilcin wayul qashu Allah sallallahu alaihi wasallam yace za a jefa mutane kyashi wanda kyashi bangaren kyashi ruwa ne mun yi magana sa cikin wato shirye-shiryen mu da suka gabata saboda haka ba mu maimaita wato abu amma dai kyashi ɗaya daga cikin abubuwa ne da zai zamanto a wannan zamanin zai yawaita za a ga cewa yayin da mu a nan kan cewa ko a titin mu kamar yanci na kan ba da misali a titi da yanzu misali da an ce yanzu hadari ya haɗu an fara yayyafi to kowa danja ta mutu kansa ya sani sai ga kyashi ya tashi ba zan bar wani ya wuce wani zan fara wucewa kuma yawanci za ga idan mutum ya koma gida din ba lalle fa yana da wani abu da zai ba ko misali a dab da za a sha ruwa sai ga mutane ana ta guje-guje za a koma gida misali ba zan daga wa wani wato kafa ba balle ya wuce ko wani abu wannan shi bangare ne na kyashi babban kuma wanda ya fi zamantowa zahiri shine a shugabanci a wajen aiki cewa idan ban samu ba kowa ma ya rasa wanda kuma wannan bangarori ne gaba ɗaya ya shiga ba wai bangaren kamar ka ce ko malamai na addini ko kuma a bangare na 'yan siyasa a ko bangare na wato sarakuna ko kuma bangare na gama garin mutane yawa kyashin ya zamanto wani abu ne da wani zai iya haƙura da shi ya zamanto yi manzala sallallahu alaihi ce wannan za a jefa mutane wata harul fitan fitintun za su bayyana a wannan zamanin na ganin ba ma bukatar mutum ya zamanto a yi bayanin wato fitintunu don misali kasashen musulmi musamman yawanci kasashen musulmi ka duba ga cewa fitintunun sun kai yanayin yanda an fara daga Tunis sai ya tafi Masar da ya tafi Masar sai Iraki Libya sai misali Syria sai haka sai ga ce abubuwan suka rinka yi to wa nan misali a nan kasar tamu za ka ci ba mu fita daga cikin waɗannan abubuwan yau watakila waɗannan su sun je sun fasa bututu a ce waɗannan su suna rigima ko kuma a nan bangaren misali abin nan arewaci misali makiyaya da manoma ko kuma a waɗansu waɗanda suke da tunanin addini a ce Boko Haram ko wani abin da ga fitintunun ne sun kewaye mutane sun an kasa fita daga ciki wanda abin da yasa za mu yi wannan shirin wanda ɗaya daga cikin gaba da bamu yi ba kenan me yasa fitintunun suke da fitintunu ana zaton cewa haka kawai suke faruwa ba tare da wani sababi ba amma yanzu ilimi ya bayyana cewa fitina kirkirar ta ake kuma shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana yanda zamu yi domin kar ya zamanto wannan abin ya shi yace wa yaksarul harj wato alharj zai yawaita suka ce wa malharj yace alqatl kisa yanzu misali za a ga cewa mutum ya zo yana cikin mota abin ya kai ga haka yana cikin mota wanda zai nuna mar wuka ko ka mutum ya miƙo waya ko abin na wani yana ban labari a nan garin kawai mai adini ta saho irin wannan babur din yana ja suna tafiya ya ɗauko wata mata kawai juya da zai yi kawai sai ji matar tana iyo juya da zai ashe wani ne yaro ya zo ya kwace wayar ta da mata kwace shi kuma ya caccaka mata wuka a wuyanta shikenan kawai juya da zai mace dai kawai sai dai gawa ya kai sun tsaya ne a wani ba tsaya suke ba suna tafiya ya biyo ta guje saboda ka san a cikin lunguna ba a gudu su kafin ka ce mai mace ta ce gagarin kuna to wannan alharji din sai ga cewa me dalilin da zai sa a kashe ta me ta yi wannan abin ya kai kimar a ce misali an daure a kai to wannan shine abin da to amma muhimmin abin da wanda shi ita ce gabar da bamu yi ba shine yaya ake kirkirar wannan fitinar yaya kuma ilimin wato yanda za a samar da fitinar take wanda shine abu muhimmi don idan muka san wannan za ga cewa za mu iya kaucewa abubuwa da yawa amma idan ba mu san cewa kirkira ake a tsara ba sai mu yi zaton cewa wani abu ne yake zuwa sai mu ta jan abun nan wanda mu ba za mu zamanto mun yi wata katabus na kokarin yaya za mu yi dakile wannan abun ba dakile faruwar wannan abun ba wannan shine abin da za mu yi kuma wato abin da zai ba wa mutum mamaki ne ga cewa akwai waɗanda suka shahara akan wannan misali akwai kungiyar asiri ta misali Rasha wanda sun daɗe da cewa suna koyar da wato ya kamata in za su shiga ƙasa su yi kuma tashin hankalin wani abin da zai ba wa mutum mamaki shine ba za su harba bindiga ba za su ɗau takobi ba za su ɗau komai ba amma za su samar da abin da za a ga cewa kisan da za a yi da ɓarnar da za a yi abin ya kai ya wuce yanayin yadda za a kudinta
kamar su suna zaune suna rike da irin wannan na'urar da take sarrafa mutane kenan. Amma kuma ba wai da na'ura suke yi ba, yawwa aikace suke zuwa su zo su shiga ciki sai kuma su yada kafin ka ankara sai ga wannan abin yanzu wanda shine suke kiransa arts of subversion. Wato kamar ka iya cewa wato ilimin yanda zaka rugurguza mutane ba tare da ka harba ko da harsashi guda ɗaya ba. Yaya za a yi wannan wanda kuma za a ga cewa duniya da ya zamanto wani ilimi ne mai zaman kansa, wanda misali ya fara kawo wato wanda suka yi kokari suka kawo Rabiul Arabi, Arab Spring, ya sunansa kasar Misra, zuwa aka koya musu yanda ba su kuma suka yi kuma suka ci nasara, sai aka zo aka yi wannan abin, aka yi wannan tashin hankalin wanda waɗansu rayuka sun tafi tabbas a cikin waɗannan abubuwan.